shirye-shirye guda 10 da fitaccen jarumi kuma sananne yake gudanarwa, wato Abale. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannunmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha mai albarka, tashar Wakilin Arewa TV. A wannan bidiyon muna ɗauke da shirye-shirye guda 10 da fitaccen jarumi kuma sananne, wato Adam Abdullahi Adam, wanda mutane suka fi sani shi da Abale, yake gudanarwa. Shiri na 1 shine shirin fim ɗin a duniya. Shirin fim ɗin a duniya ya samu masoya matuƙa wannan shiri, wanda a wannan shiri ma wannan jarumi yana taka muhimmiyar rawa a cikinsa. A wannan shiri ana haska shi ne a tashar Zinariya Hausa TV da ke kan manhajar YouTube. Domin kasancewa da wannan tasha, sai ka taɓa alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirin fim ɗin a duniya duk ranar Laraba ƙarfe 8 na dare. Shiri na 2 shine shirin fim. Shiri ne mai dogon zango da tashar SANDA Movies suke gudanarwa. Ana haska wannan fim a tashar SANDA Movies da ke kan manhajar YouTube. Domin kasancewa da wannan shiri, sai ka taɓa alamar subscribe a wannan tasha ta SANDA Movies, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun wannan shiri da zarar sun ɗora. Shiri na 3 kuwa shine shirin fim ɗin Inda Ranka, wanda wasu kan ce ka sha kallo. Shirin fim ɗin Inda Ranka, a wannan shiri ma wannan jarumi yana taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri mai dogon zango, shirin Inda Ranka. Wannan tashar Inda Ranka TV ke haskawa. Domin kasancewa da wannan shiri, sai ka taɓa alamar subscribe a wannan tashar Inda Ranka TV da kuma alamar ƙararrawa domin samun wannan shiri da zarar an ɗora. Shiri na 4 shine shirin Haram. Shirin fim ɗin Haram shiri ne mai dogon zango, wanda kuma a wannan shiri ma wannan jarumi ba a bar shi a baya ba, yana taka muhimmiyar rawa a cikinsa, wanda tashar Awa 24 TV take gudanarwa. Domin kasancewa da wannan shiri, sai ka garzaya YouTube a tashar Awa 24 TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun wannan shiri da zarar sun ɗora. Shiri na 5 kuwa shine shirin fim ɗin Iyalina. Shirin fim ɗin Iyalina shiri ne mai dogon zango, wanda ake gudanar da shi a tashar Africa TV 3. A wannan shiri ma wannan jarumi ba a bar shi a baya ba, inda yake taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shiri. Domin kasancewa da wannan tasha da kuma samun wannan shiri na Iyalina, za ka taɓa alamar subscribe a wannan tasha ta Africa TV 3 domin samun wannan shiri da zarar sun ɗora. Shiri na gaba kuwa shine shirin Duniyarsu. Duniyarsu, a wannan shiri ma wannan jarumi yana taka muhimmiyar rawa a ciki. Domin kasancewa da wannan tasha, za ka taɓa alamar subscribe sannan da alamar ƙararrawa domin samun wannan shiri na Duniyarsu da zarar sun ɗora. Shiri na gaba shine shirin fim ɗin Jabun Kuɗi, wanda wannan shiri kamfanin mai shadda Global Resources Nigeria Limited ke gudanar da shi. Shirin ba a fara sakinsa ba, inda shirin an shirya tsab domin gabatar da shi, wanda shirin zai fara zuwa ne a ranar Juma'a a tashar mai shadda Global Resources. Domin kasancewa da wannan tasha, sai ka taɓa alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun wannan shiri da zarar an ɗora shi. Sai kuma jagaba Shakundum, shiri mai dogon zango, shiri mai ɗaukar hankali, fitaccen shiri
wanda jama'a da yawa ke tsammanin wannan shiri zai shafe duk wani shiri da ake gudanarwa a arewa in dai a harkar daba ne. Wannan shiri mai dogon zango ba kowanne shiri bane face shirin fim ɗin SANDA, wanda yake kan hanyar fitowa nan ba da jimawa ba. Wannan shiri zai fara zuwa ne a ranar 25 ga watan Septemba, watan 9 a shekara ta 2021, wanda za a fara haska shi a tashar Dadi Hikima, tashar Abale da ke kan manhajar YouTube. Domin samun wannan shiri sai ka garzaya manhajar YouTube kai sacin Dadi Hikima, sai ka taɓa alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun wannan fitaccen shirin fim ɗin SANDA da zarar sun ɗora shi. Mun gode da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Wakilin Arewa TV. Kar ka manta ka taɓa alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyo mu da zarar mun ɗora. Mun gode.